Shege bai rabe. Shege ɗan gidan maman Iyabo. Saboda kin zama selle. Ka ji ƙato. Salamu alaikum. Amma alaika Ni salam. hankuri mun shigo ba mi sallama ba. Wallahi ka ba ni tsoro. Wallahi waka ne ya shiga zuciyar mu na kwana. Lafiya. Daga ina kuma yanzu? Nura. Na'am, dan Yaraba. Nura top. Na'am. Kene a top, kene a sama. Wallahi. Makiyanki fadawanki kin yi sama kololuwa kin fado kasa daram. Daɗi na da kai dan Yaraba, shirmin ka ya maka yawa. Yanzu daga ina kake? Shege bai rabe. Maman ya bune a ke mun je mun yi sefane muka sai bara mu zo wurin Nura. Yau ke za ki raka mu wurin yarinyar nan Maryama. Ba dai Maryama mai bleaching ba. Nura. Hala Olon Nura. Nura kina mana abunda tana bata mana. Ka tsaya akan kana son ta shine ba za ka faɗi yayin ta ba? Sai ki sai masa yana yin bleaching. Kin gan si fari ne ba black beauty bane. Idan na mana kala wannan fa. Kuma za mun zo da labari mai daɗi kuma sai ki zo ki sai musu yana bleaching. To na ji ba ta bleaching yanzu faɗa min me za yi. Ma ba ta mana manufacturing zuciyar manzan. Ma labarin mama ta gudu. Mun dama mun kankaro kafa ne muka zo wurin ki saboda mun san ke na min ya mangon nan. Da abin da za mu yi wurin ki ne muna zuwa mu yi tare. Za mu zo ne za ki raka mu wurin su za mu je zance kin san muka je wurin su yarinyar na yana bala'i san mu yana su kaman ya hadiye mu kaman ya rungume mu haka yi muna. Kai malam wannan yarinyar ce take son ka? Me ta kai? Matsala ta da kai dan Yarba ko irin socks din nan kayan baka saka haka za ta so ka? Ita kuma baka ga yanda yarinyar take ba? To si soyayya ina ruwan si da swaga hununu dan karya ne a jiya si gayu a hands down. Hununu duk karya ne soyayya budurwar ki yana son ki da zuciya guda ɗaya ne yana son ki. Ha? Ba haka bane dan Yarba. Kai ne kullum da wannan kayan ba za ka canja shi ba. Kayan maman yabo ne, kayan gado ne. In za ki raka mu haka ki raka. In kana swags yarinyar ta fi son ka. Ga yarinyar ma mai bleaching ma a ce Kaki kara sai musu mai bleaching. Kaki kara sai Nura. Allah da wani ne ta sai musu mai Allah sai musu ban ma nan. Ya za ki Nura. Allah ki bi hankali Allah ki dana mana irin wannan. Kina mana bakin siki ne. Dan Yarbawa, wannan yarinyar ba class ɗinka ba ce. Dan haka kawai ka rabu da ita. Ba ajinka ba ce, kwata-kwata ta wuce ajinka. Kana ga irin wayan da suke zuwa wajenta. Mu makaranta ne zaki sai mana bajin mu daya bane. Gidansu daban gidan ba a makaranta muke ba ya zaki sai mana bajin mu daya ba. Kai fa ka san yarinyar tafi karfinka. Ka duba irin wayan da suke zuwa wajenta. Mu yanzu zaki raka mu wurin yarinyar ne ko ba zaki raka mu bane. Kai fa in zan dauke ka ko kudin mai baka bayarwa. Allah mun kin karki fata mana malin fasin zuciya mu da Allah. Mun zaki raka mu kiran ba ki raka mu ba kuma shikenan sai. To tsaya yanzu na yadda na raka ka. Kina zuwa kina ta zagin mu nan. Ke da muka miki alkawari mu je Ibadan za mu kawo miki pomo, za mu kawo miki amala. Ka mun alkawari za ka mun amala din? Ba Nura. Ke ki san mu da za ka kawo mun amala din da gaske? Allah za mu kawo miki amala. Akwai tare. Yadda na raka ka kaga an kira sallah. Kai da ba sallah kake ba yanzu sai mu je mu yi sallah. Ana idarwa sai mu tafi gidan yarinya din. Sai mun yi sallah da ya haifa. Yake dan gidan maman Iyabo. Ana idarwa yanzu sai mu tafi gidan yarinyar. Kuma sai a siya da la ilaha illallah. An ba ma sallah. Ba ma sallah yi sallah. Bara mu tafi. Yarinyar ma sai kara son mu yi sallah.
Nuna. Yau rana mai yau. Za ki ga yadda ana love. Za ki ga yadda ana soyayya. Za ki ga yadda ana soyayya irin na Juliet da Romeo. Allah. Bari mi kakara misi kira. Shege dan gidan maman Iyabo. Kira 7 Ya shiga. Hello, Muriamu. Muna kofar gida. Ka fito yau albishir zan maka ka fito. Ina fito ba. Sun nan ya sun. Maryama. Mary. Wai da man ku ne? Lafiya lo. Maryama. Na kwana. Lafiya. Haka muka sai bara mu zo mu da Nura top ne muka sai bara mu zo mu nuna maka shi. Ka nuna musu irin so da kona wanda kana mana yau ka nuna musu irin love. Kai yanzu ko kunya baka ji ba? Sai Maryaman naka? Shi ne Maryama. Kai dai kullum sai kai ta zuwa sai ka ce wani tsohon mai. Amma mayan ka ne. Ba ita bace Maryaman da kana ban labari tana nuna ma soyayya? Da Allah malam da ka tsaya. Tare da Allah ya sa kuka zo tare. Maryama, kai ne kuwa? Kai ne abokin nashi? Na ma tare muka ce za mu zo ai. Ina zuwa. Ku dan jira ni. Ina ga Frank kona ne zai kawo mana. Wallahi ina ga Frank Flower kauna ne. Flower kauna zai kawo? Flower kauna ne. Wallahi kawo shi lafiya. Flower kauna ne. Yasa na ga ya ce zai shiga bari ya dawo da wuri. Baka ga yana mana fari da ido bane. Shege dan gidan maman Iyabo. Hada leda. Kaga wani abokin naka mugun kazami ne. Baya wanka. Baya wanke kayan shi. Gashi baya brush. Shi sa to jiya da muka dan fita shopping. Shine na dan yi mai wannan shopping din. Maryama, hanya ba jifa ka maka ba ka mana haka. Hanya ba ka bane ka kulla bala'i. Ba wani na kulla bala'i. Yau fa ka taba nuna ita. Ba wani jifa. Halinka ne ya jaza maka. Ka gani rikina. Abin su ne ka kawo mana. Na san na siyo ma ɗaya zai iya karyewa. Gashi nan kana wanke baki. Nura, za mu siyo ban ma na Allah. Wannan mai ne wanda idan ka dan shafa shi ka dan ya haske dan na ganka baki. Maryama, ka ba mu wannan mai please. Shege baki. Kai ka sani. Ga turare. Kana dan feffesawa. Kana wanka. Wannan mar ba so wanke tukunya bane. Kai wanka da shi. Ashi ya fi dacewa da kai. Inna lillahi. Shi ne daidai da kai. Na baka wannan ba wai dan gobe ka dawo wajena ba. A'a na baka shine dan idan ka je wajen wata kar ta gulakanta ka ji kana dan kamshi ta ganka pepes. Ka ji ni? Maryama. Mu tafi gida to. A'a, wallahi ba za koma akai ba. Ka ji kato. Wallahi. Sai mu koma sai na giba. Ni na zan koma a mashin dina. Dan da ma baka sa mai ba. Ni na sa mai da kuɗi na. Ka bi ta nan ni kuma tafi ni ma gida. Ka zo gida mun haɗu. Nura. Allah Nura ki tafi da mu wallahi akwai nisan goma wallahi. Shege bai rabe. Nura! Shege dan gidan maman Iyabo.